one up. Jadi nasi macam ni kita mahu dia bantu, dia macam macam yang kait macam. Maju ni saya want macam. Tunggu Syria, we to be kuat Syria, kita to be na one up. Karena kita letak kita tu kita mahu kita tak cukup. Nah, untuk mengambil itu, nah, kita warna mereka seperti macam itu. Kata Allah begitu. Alam, alam itu seperti warna mana kita boleh. Tapi lebih juga, kita apa kita kita jadi begini. Kita baca. In the name of Allah, the Magnificent, the Merciful, all praises are due to Allah, as far as to Allah. And peace be upon His messenger, Muhammad bin Abdullah, sallallahu alayhi wa sallam, upon His family. We are highly honored. I wish to welcome the chairman of this event. He is also one of us, because he is one of our patrons. He really accepted our invitation to chair this event in spite of the short notice given to him. Thank you so much. I appreciate the presence of our great guest speaker, Sheikh Kabir Ubambe. I must say that he has very high regards for members of Sabir. He delivered the lecture because I was going to be very late. I welcome all that are here today. We appreciate your presence. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you. I wish to appreciate the efforts of our patrons and all the members of the Board of Trustees. Your support for this organization cannot be overemphasized. In His infinite mercy, we are worthy of your lecture. Sabir Charitable International Organization is a non-governmental organization that focuses on promoting and improving the welfare of the less privileged and most vulnerable members of our society, particularly the women, widows, orphans, destitute, and the sick that cannot afford medical care. The organization has a vocational center and a clinic at Ubonyosa, such as where the youth are empowered by training them to acquire skills such as sewing and knitting so that they can be self-reliant. The clinic takes care of training traditional birth attenders who give immediate attention to women during labor before the arrival of a midwife or doctor.
fact, in most cases, when there are no doctors available on ground, the drug. The achievements of several charitable organizations are as follows. Sabine has empowered many women to be self-reliant through training at our vocational center located at Guava Road and Gwanyusa, on sewing and traditional bar attendants. We have empowered 93 women to be self-reliant by supporting them with money to carry on businesses of their own. We went to Mushia village at Millennium City through the village head to identify some widows. About 15 widows were given money to conduct their businesses. We have two distributing centers in Kaduna Marali and Arigasa, where we give out and donated food items to over 300 families. The food we distributed is so much that it will last a family for about 3 weeks. Sabine has sponsored some children and the less privileged colleges, pay their wife and legal fees. In collaboration with ASAID, Amana Entrepreneurship Initiative, Sabine was able to give support to 25 women for their various fields of businesses. Sabine has a newly renovated clinic at Ongwanyusa, which we intend to use in giving free medical treatment to the less privileged. We visit hospitals, prisons, orphanage, IDP camps, and hostel homes to distribute food items, and even pay for some that cannot afford to pay their medical fees. Sabine has paid all of fines for some companies to help them regain their freedom. Sabine has facilitated the drilling of boreholes in the following places: Kaduna Correctional Homes, that's the Kaduna Prison, Sabine Vocational Center, High in Nahia, Kao, Makarantan Kao, Sabon Kao. Sabine donated a school at Lunga region because of the COVID-19 pandemic, which affected all activities in the country. This annual Ramadan lecture is aimed at improving the quality of life of the people, spiritually, socially, economically, and morally. It is aimed at equipping people with sound moral values that are essential for peaceful coexistence and beneficial to the society at large. Today's theme of the lecture is Signs of the End of Time, COVID-19 and other related security challenges of the present time. The topic was carefully chosen considering the pathetic situation in our country today, especially in northern Nigeria. At this juncture, I wish to welcome all that are here today and pray that what we are about to learn at today's lecture will be of benefit to us all. It is hoped that there will be a change in our attitudes and behavior when we leave this hall today. Thank you for what I now am again. Sanamukuma, Nema Sariki, Baraka Rizwa, Invitation to Mubashi, a brand new lokaci amma duk da haka domin na san yana da some organization kamar namu haka yanzu kuma ya karrama mu sannan kuma ina mishi godiya da ya karbi cewa shi ne dama sarki mai rasuwa sarkin zanzan da ya rasu Allah ya ji karshi
cine drag de jardin. Ta mai ia rezu, sem ca mo, sem ca ni ca mo rena. Noi zuwa wajen sarki zan su yanzu. Sannan kuma nayi ma chamadu a haji wani dahu barka da zuwa. Shi ma yana to sai magana da ne akan macen da muke gobe shekara. Dama muna yi ne don mutane su gyaru su zama na ƙwarai ko an daɗi zaman duniya. A takaice kenan sai kuma activities sun ga sun na zai ina zaga na ce zan a bayan lokacin ya wuce yanzu ma an ce min tashi lokacin ya wuce. To a takaice dai ina nufin murna da zuwa don gode ƙwarai da gaske. Kowa lafiya. Ina fata wannan lecture ɗin idan muka fara da tsari da muka fita wannan kawai ya kamata a ce da akwai canji wajen halayen mu da sauransu kowa ya nazari da shi da gani. Assalamu alaikum. Mun gode kwarai da gaske ya mun san san da kowa ya yi kaɗan a rukun mai matsala sai kun zuwa yi magana yanzu za mu ga wannan gaskiya ne a zuwa da wajen sa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء ما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani wa akhwati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma, mai martaba sarkin Zazzau, His Royal Highness, kuma His Excellency, Ambassador Malam Ahmad Nuhu Bamalli, shugaban taro, mai girma, mai martaba madakin Zazzau, chairman na board of trustee na wannan kungiya mai albarka, mai girma Sa'il Lere, manya-manyan baki da ƴaƴa da jikoki da tattabakunne na wannan kungiya mai albarka da suka taru a wannan wuri bayan gabatar da sallama ta musulunci. Ina jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya rayar da mu kuma ya ba mu zarafi muka halarci taro na lecture na Ramadan. Su ba sauki yake da shi da za a iya dana tarko na da'awa ya kama kafafunsu ba, amma ku saboda irin alaƙoƙi da kuke da su duka za ku jawo su su saurari Alƙur'ani mai girma. Wannan aiki da kuke yi ina addu'a Allah ya ƙara sa masa albarka, kuma ina ƙara taya ku murna da mai martaba sarki ya amince ya zama garan fetro na wannan kungiya. Topic da aka ce zan yi magana a kansa a takaitaccen da muke da shi shine alamomi na tashin alkiyama, musamman la'akari da barazana da al'umma suke fuskanta ta duniya baki ɗaya na abubuwan da ba a saba gani ba ga shi yanzu suna faruwa. Shin ko an ƙara matsawa kusa da kiyamar ne? Topic ne babu shakka da yake da muhimmanci kwarai da gaske.
ina addu'a Allah ya sa abinda zamu fada ya ƙara zai ga Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan rana ta kiyama ya kuma ambace ta da sunaye masu yawa a ciki akwai shi sunan kiyama din musamman inda yace la uqsimu La uqsimu biyawmil qiyamah Kunga la uqsimu biyawmil qiyamah Qiyamah ce aka ambace ta a cikin Al-Qur'ani mai girma da sunanta na qiyamah Wani wurin sai Allah ya ambace ta da kalmar as-sa'a Kamar inda yace yas'aluka an-nasu an-sa'a Yas'aluka an-nasu an-sa'a Qul innama 'ilmuha 'inda Allah Wa yawma taqumu as-sa'atu ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب ونورين سيكرات دسونا القارئة saboda da an ambace ta sai ka ji kamar an kwankwasa maka zuciyarka saboda firgici da zai shigo sai Allah ya ce alqari'atu alqari'ah wama adraka malqari'ah wani wurin sai ya fade ta da kiran gaskiya bin salim in kuna karanta alqur'ani mai girma za ku ga Allah ya kira ta da sunaye sama da 30 a qur'ani mai girma kenan musulmi dole ya yarda cewa ranar tashin alqiyama menene gaskiya ne to amma ina gizo yake saka shine yaushe ne kiyama za ta tsaya ran da kiyama ta tsaya za ta tsaya babu wanda ya san wannan sai Allah madaukakin sarki wanda shi ya halicci rana ta kiyama din shi kadai ya san ran da za ta tsaya Allah bai sanar da kowa ranar da kiyama sai ce inna laha indahu ilmu sa'a inna allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham Allah ce inna laha lalle Allah indahu a wajensa shi kadai ilmu sa'a sanin ranar tashin alkiyama za ta tsaya yake saboda haka duk duniya ba mutum ko mala'ika ko aljani wanda ya san yaushe kiyama za ta tsaya sewa sai Allah shi kadai san ranar da ustaziya saboda sati mai zuwa kiyama za ta tsaya to sai Allah madaukin sarki bai fadi ranar da za ta faru ba saboda ana so musulmi ko yaushe ya zama a shirye yake ko yaushe a samu yana iya bakin kokarin sa Allah ka gafarta mana an tambaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaushe ne kiyama za ta tsaya jibrilu yace fa akhbirni anis sa'a ba ni labarin kiyama yaushe za ta tsaya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il wanda aka tambayan to bai fi wanda yayi tambayan sanin yaushe kiyama za ta tsaya ba ma'ana kamar yadda mai tambayar bai sani ba shi ma wanda aka tambaya bai mai ba bai sani ba kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kansa bai san yaushe kiyama za ta tsaya ba ayoyi sun fi shurin masaki a Qur'ani mai girma da suke tabbatar da annabi bai san ranar da kiyama za ta tsaya ba shi ma Allah bai gaya mishi ba ashe idan annabi wanda yafi kowa daraja a duniya Allah bai sanar da shi ba to babu shakka ya tabbata babu wanda ya sani kenan Allah ka gafarta mana to amma sai jibrilu ya masa wata tambaya yace fa akhbirni an amaratiha to ka bani labari menene alamomin da idan al'umma suka gansu to na tashin alkiyama alamomin sai suka kasa su kashe biyu akwai kananan alamomi waɗanda in suka fara za su ci gaba da karuwa ne har zuwa san da kiyama za ta tsaya to daga nan kuma sai manyan alamomi su manyan alamomin daga sun fara faruwa to shikenan kowa ya makara da an ce sun fara faruwa to kiyama ta zo dab domin in ɗaya ya faru da safe to da yamma ɗaya zai faru gobe za a tashi da ɗaya saboda haka su da sun fara faruwa to an riga an kare ko dai ka bi Allah ka riga ka ci nasara ko kuma kasuwa ta ci wawa ta watse cikin biyu babu shakka ɗaya ya faru to su waɗannan alamomi ƙananan da su ake ganewa amfaninsu in kuka ga faruwarsu shine sai a ƙara gyara aiki domin a ga an ƙara matsawa kusa da Ubangiji irin waɗannan alamomi da ke cike da ilimi wanda ya yi a lokacin da yake bude wannan taro
nake cewa alarama wannan jawabin da shugaban taro yayi kamar ma lecture gaba daya yayi summary nata ne ya sanar da al'umma. Allah ta'ala ya samu dace. Wasu ne waɗannan alamomi idan ana lissafa su sukan jefa mutun cikin dogon tunani. A wancan hadisi da na fara karantawa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci alamomi guda biyu. Alama ta farko yace antalidal amatu rabbataha, zaka ga baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Me ake nufi da baiwa ta haifi uwar gijiyarta? Zaka ga uwa ta haifi amma ita ke tausan dan, shi dan bai tausanta. Zaka ga uwa ta haifi da amma ita ke bautawa dan, ita ke cin bakawuya dan dan ya ji dadi, shi dan babu ruwan shi da ita, ba abin da ya shafe ta, shi ta ji dadi ko kar ta ji dadi, ta samu natsuwa ko kar ta samu, hankalin ta ya kwanta ko kar ya kwanta, a ba abin da ya dame shi. Wato kaman dan shi ne sarki, uwar ita ta haiho shi amma kuma ita ce baiwar sarkin. Ani duk wani ka ta farin gida da ka gani, in ka ce na waye, in an faɗa maka mai gidan, sai kaga asalin mai gidan daga ƙauye ya shigo gari yayi arziki ya gina wannan babban gidan. Duk inda kaga wani ka ta farin mansion a cikin gari, in ka bincika wanda ya gina wannan gidan daga wani ƙauye, in an faɗa maka ƙauyen su mota da kyar take shiga, amma daga can ya sado dado ya shigo birni, tun ana bashi takalmar roba yana saidawa, yayi saida fatar buhu albarka, yanzu ya zama kasuwar gumi mai arziki, ga katafaren gida ya gina. Da Allah wannan ma ya zo ko bai zo ba, manya manya masu arziki mu ku lissafa su kaf kashi 90 cikin 100 daga ƙauye suke, ba daga birni suke ba. Haka ne ko ba haka bane? Alhaji Awalu Rano, Rano Kano ce ko ƙauyen Kano? Kuma Kaduna ma ƙarfi, sai ka ji an ce daga ko mai girma shugaban kasa janar Buhari, sai a ce maka daga Daura ba daga cikin garin Kaduna ba. Shehu Shagari, ita Shagarin wani ƙauye ne akan hanya, in ka taso daga Sokoto zaka je Tambuwal. Haka ne ko ba haka bane? Duk manyan masu arziki da manyan shugabanni, gwamnonin Najeriya, an ka bincika waɗanda ƴan asalin headquarter na jiha ne, ƴan kaɗan ne ko sauran duk daga ina suke? Duka daga ƙauyuka suka shigo. Sai sa kai ta bincika, sai ka ji an ce maka wani, in an faɗa an faɗa, sai a ce Masari can wani ƙauyen Kafur, ko a ce maka Kwankwaso can wani ƙauyen Madobi, ko a inda za a faɗi sunan gare su, za ku ji daga ƙauye ne ba daga cikin birni ba ne. Wannan alama ce ta kiyama ta kusa ta tsaya. Alama ce ta me? Ana dabda ta. Ba wai laifi ne hakan ko kuskure ne hakan ba, a hakan abu ne mai kyau. Ba wai duka alamomin tashin alkiyama bala'i ne ko musifa ba ce, a akwai waɗanda ma alheri ne, amma dai faruwar su alama ce ta me? Ana dabda tashin alkiyama. Ba sani ba ko an gane wannan? Allah ta'ala ya samu dace. A wani hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin wa'azi, sai aka tambaye shi, ya rasulullah, mata ta komu sa'a? Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe kiyama za ta tsaya? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru bai bada ansa ba. Sahabbai sai suka kasu biyu, wasu suka ce ya ji, bai dai shirya ansa tambayar ba ne, wasu suka ce a bai ji ba, da ya kamata mai tambayar ya ƙara maimaitawa. Sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama jawabin da zai yi, sai kalli sahabbai ya ce, man alladhi yas'alu an as-sa'a? Ashe annabi ya ji, waye cikin ku yake tambaya yaushe kiyama za ta tsaya? Mutumin ne ya daga hannu ya ce, ha ana ya rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ne nake tambaya. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, iza dhiyatil amanatu fantazir as-sa'a, idan aka tozarta amana to ba kiyama ta kusa ba, ka sakunne kai ka saurare ta, za ta tashi. Ila wa ma ida'atuha ya rasulullah? Sai aka ce, ya rasulullah, menene wulakanta amana da tozarta ta? Sai ce, iza usidal amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a, duk lokacin da kuka ga aka dauko mutumin da ba na kirki ba, aka bashi chairman na local government. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace an tozarta amana, wannan ma alama ce ta me? Ta tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. A wani hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace, kamin kiyama ta tsaya za a samu su shekaru da annabi ya kira su da sanawat qadda, shekaru ne wato na yaudara.
sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan alama ne na kiyama tana dab da zata tsaya wasu ne shekaru na yaudara sai yace idan kuga kullun idan aka zo za a yi shugabanci za a zabi mutum a bashi wata kujera ta gwamnati ya rike sai kuga wanda aka san zai ci amanar kujerar to kuma shine kowa zai ce sai shi domin an san in ya samu ya sato shi ma zai dan bubbuntura saura a samu annabi ce kiyama ta kusa ta tsaya wa kunziba sadiq a wata ruwaya wa ku alama ce cikin alamomin ranar tashin alkiyama sai ya ce wata kallamar waybida a wannan lokaci zaka ji waybida su suke yin bayani su kake jin su a radio su kake ganin su a television aka ce ya rasulullah suwa ne ne ruwaybida sai manzon Allah ya ce ar-rajulu tafih yatakallamu fi shu'unil amma kaga mutum bai da addini bai da wani cikakken asali bai da mutunci da za a iya kalla amma duk sanda aka zo harkar jama'a wai da shi in baka sa shi a ciki ba harkar sai dai ta kare shine mai magana akan harkar al'umma gaba daya kuma ka kalle shi kaga addinance in ka daura shi a sikeli labar da ake bukata ba zai iya janta ba a hankalce hankalinsa in ka daura a sikeli bai gama cika ba a kamala da kammaluwa in ka daura shi a sikeli duk bai dace ba amma kuma ko ka yi ko ka so su din ne dai sai abinda suke son shi za a yi in dai an ce lamarin al'umma ne duk duniya ku dauki population na kowace kasa ku duba kusan kana iya cewa kasar da maza suka fi mata yawa ita ce kasar India su ma me yasa saboda al'adar su nan ta yin aboshi in an samu cikin ƴa mace saboda suna da kyamar haihuwar ƴaƴa mata tun tsawon tarihi su Zakir Nayak suna nan suna ta wazi yanzu haka a cikin kasar mace in tana da ciki sai ta je ayi scanning idan aka ga dan tunanin za a fara party in ya mace ce ayi aboshin a ce Allah zai kawo wani Allah kadai san adadin ciki na jirajirai mata da ake zubarwa a kowace shekara su ma da za su dena da suwa za su fi yawa da matan sun fi mazan yawa ba zan manta ba mun je Europe tare da abin nan shugaba Abdullahi Balalo muka je zamu wata lecture ta mata a wani masallaci da ake cewa Masjidur Rahama mazan yawa ka ba mu alƙaluman kuma kai probe mana inda ka je aka yi kididdiga aka gano mata sun fi maza yawa to a turai ne babu ruwansu za su maka duk tabbai da suke ga ya kamata sai na ce ai hanya gano wanda mai sauki ci na ce zure masallacin nan cike yake da mata aka ce gwarai na ce kuma sun zo da jarirai aka ce eh na ce to yayi daidai mu dauka ma iya masallacin nan shine duniyar jariran da aka zo da su ina so a kirga mana su mata suwa suka fi yawa ina ba ku tabbaci jariran da za a samu a wannan masallacin yanzu an yi census sai an samu jarirai maza sun fi jarirai mata yawa abinda jarirai mata sun fi jarirai maza yawa nan take aka yi asanin wasu mata aka ce su zagaya su lissafa da aka lissafa aka dawo da result sai ga jarirai mata sun ninka jarirai maza har da ƙari ya tabbata mata sun fi yawa ko bai tabbata mata sun fi yawa ba ya tabbata mata sun fi yawa nace to yadda kika ga wannan isbansa ya mutu sau 20 kamin ki samu guda ɗaya wanda a baban yana nan uwar ce ta mutu kenan suwa suka fi yawa a duniyar kun fi mu saurin shigowa kuma ba ku fita da wuri mu ko ba mu shigo da wuri ba kuma an yi ce mu tattara mu tafi to wannan alama ce ta kiyama annabi ya ce abin zai ta karuwa an kullu da kuma abin karuwa yake yi mazaje ake ta kashewa ana barin me mataye haka za a yi ta yi annabi ya ce sai an kai lokacin da mace guda 40 da namiji kwara ɗaya tallinta ta dogara mata 40 da namiji kwara ɗaya tallinta ta dogara ke yanzu ake buɗe kofa amarya ta shigo ki buɗe kofa da gaugawa karki ɓata lokaci in ba haka ba wata nan ke da kanki zaki ce a je a nemo ta Allah ka gafarta Allah ya ba ku na kwarai ba masu zuwa gidan boka ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin sai ya ƙara faɗa mana wasu alamomi da ake gane kiyama ta kusa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana alama ta farko ittikhazul fayd walan idan kaga dukiyar ƙasa dukiyar gwamnati tana kewayawa ne tsakanin wasu takaitattun mutane
sauran jama'a ba su da hanyar da walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir ma afa Allah ma afa الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب kunga wannan aya dukiyar kasa Allah da kansa ya fade da za a raba ta Allah da kansa ya lissafa dai karshe sai ce abinda yasa na raba da kaina in ba ni na raba ba za ta rinka zagayawa tsakanin manya a cikin ku ne ba za ta gangaro talakawa su samu ba ina to in kuka ga dukiyar kasa tsakanin wasu takaitattun mutane take kewayawa alama ne na kiyama ta tsaya na abin nan kiyama tana da tsayawa sai wal amana magnaman duk sanda kuka ga amana ta zama ganima duk wanda aka bashi amana kudi ya samu ganima kawai da an ce ga amana akan dukiyar al'umma ganima ta samu ko har zuwa za yana ta taya murna ana cewa a ai wani ya hani alama ce ta kiyama ta kusa ta tsaya alama ta gaba wazzaka magraman idan kaga mai kudi bai iya cire zakka dakar zai cire sai kace tare aka mashi alama ce kiyama ta kusa ta tsaya masu arzikin mu duka suke cire zakka yan ka dake iya cire zakka a ciki alama ta gaba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in kaga ana neman ilimi ba dan Allah ba kiyama ta kusa ta tsaya Allah yanzu mafiya yawan masu neman ilimi dan Allah ake nema ko dan duniya alama ce ta kiyama ta kusa ta tsaya idan kaga mutum wa ata'a zawjatahu wa aka ummuhu zai yi wa mamarsa biyayya amma ya saba wa uwarsa alama ce ki zai yi wa matarsa biyayya amma ya saba wa uwarsa alama ce ta kiyama ta kusa ta tsaya duk abinda matarsa take so zai mata amma tsohuwa kan gaba da yaran yare na ya sai ko sai cigan bi ya sai wa hajiya embellish exclusive akwai adalci ba adalci in ka je falon matarsa kujeru ne daga toki aka kawo ko english ne daga turai aka kawo amma ka je dakin uwarsa ka samu irin wanda kafindoci ke sassakawa bakin hanya ne shi yasa uwarsa a falo da kaga wannan karka tambaye kowa kiyama ta kusa ta tsaya kai ai na jin kahon ma an kusa a hura shi ne akwai wanda kasuwar kawai ya je ya saya ya sa aka gaza ya sai sabuwar kula da kansu sai ya sa wa ya saya wa matarsa hajiya tana son kaza shi yasa da saya mata wannan da ya matsa gaba sai ga wata tsohuwa na sai da rogo sai ya taba ya ce ai ko rogon nan yana da tabshi bari in saya wa inna sai saya wa washi rogo uwarsa da ta haife shi ya saya mata rogo matar shi ya saya mata dakwalan kaji ya makar bai dawo rogo bai ga mata shi tau ga rogo na sai miki tsohuwa ta ce Allahu akbar har wahala aka yi mana haka mun gode ta karba ta shiga ga kular kaza sai yanzu ya makale a hamata ya nufi dakin wa ya je samu ta kulle kofa ta sa sakata ta sake air condition ta lulluɓe da bargo tana ta bacci abinta ta tsaya tana masa addu'a ya dawo kar Allah ya sa ya dawo mai dame ta ya zo fa ya fara kwankwasa kofa tana bacci bata ji ba kai ya gane fa aikin nan babba ne ya aje kula ya dunkula hannu ya rinka ba kofa wan bulo saboda dakar ta taso tana zuwa ta bude tana kallansa ta hada fuska ta yi wani tsaki ta juya ko sanu bata ce mashi ba
haba hajiya ya zan dawo ba wani maraba sai ki juya taje kai saurara dare ni wayo bana sarrafa hankali ni kaga ne nan ko a gidan ina bacci ba yanke min bacci na balle a sa min ciwon kai na ba gaba dalili ni bacci dole sai ka dawo gidan nan ba in ka san kai dai ka kwana a can bacci dole sai ka dawo ba amma a yanke min bacci billahi lazi ba zai yi ba kai saurara ka ji ni yanzu ka sa ma kai na ya fara ciwo di kawai ta juya ta je ta kwanta ta lulubo kalansa ba dai ba yace kaza na so miki tace aje can ya tsaya ya rasa me kamata ya dauki kule ya muka mata a baya da ku Allah ya fara saka tsohuwa ko bai fara saka mata ba to wannan in kuka ga yana faruwa alama ne kiyama ta kusa ta tsaya yana daga alamar da ake gane kiyama ta kusa ta tsaya idan ka ga mutum duk abin da zai yi sai ya yi shawara da abokansa amma babansa bai san ma ya yake rayuwa ba ba abin da zai je tuntubi mahaifinsa sai dai shawarci suwa abokansa wannan ma alama ce ta alkiyama ta kusa ta tsaya alama ta gaba wa ukrimar rajulu makhafata sharrihi idan kuka ga mutum ana girmama shi ba dan Allah ba sai domin tsoron sharrinsa in ba ku girmama shi ba tsohuwar kaya ce ya san yadda zai kullo muku sharri da bala'i saboda haka in yazo za a girmama shi in ya wuce a ce ka gan shi matsiyaci azzalumi Allah ya isa to kiyama ta kusa ta tsaya alama ce na kiyama ta kusa ta tsaya alama ta gaba manzo Allah ya ce idan kuka ga zabiyoyi sun yi yawa mawaka mata sun yi yawa alama ce ta kiyama ta kusa ta tsaya to yau ƴan mata kowace guri ta zama zabiya kowace guri ta zama me mawakiya duka wannan alama ne na kiyama tana dam alama ta gaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ga kayan kide-kide sun yawaita iri daban-daban kala daban-daban a cikin al'umma wannan ma alama ne kiyama ta kusa ta tsaya Allah ka gafarta mana a wani hadisin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa mana wasu alamomi na kiyama guda biyu su ma waɗanda suke da ban tsoro menene wannan shine mautul quhul wa zuhurut tukun wato ku'un za a neme su a rasa ba za a ji mure su ba su wane ne ku'un su ne dattawa masu hankali farfesa ba kowa ba ne a cikin mutane za ka ga ɗan ƙwallo ya fi farfesa daraja a cikin mutane ya fi shehun malami na addini daraja a cikin mutane ya fi hakimin garinsu daraja alhali shi ba ɗan kowa ba ne kawai ya iya ƙwallo ne ko mawaki ya fi dattawan garin su daraja a cikin mutane ko ba dan kowa bane saboda kawai mawaki ne ko dan wasan kwaikwayo ne ya fi kowa daraja a cikin mutane ba kuma dan kowa bane saboda me saboda ya iya wasan kwaikwayo idan kuka ga wannan ya faru alama ce ta kiyama ta kusa tsaya inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alama ta gaba yaduwar cututtuka waɗanda ba a san kansu ba kuma masu wahalar magani irin su COVID-19 irin suwa suna nan su lasa fiba to bayyana wayannan cututtuka a cikin al'umma alama ne na kiyama ta kusa ta tsaya inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alama ta gaba annabi ya ce haraj zai yawa a cikin al'umma menene haraj yawan zubar da jini yawan kashe-kashe annabi ya ce sai an kai lokacin da mutum zai yi kisa in ka tambaye shi me yasa ya kashe wani bai sani ba wanda aka kashe da za a tado da shi a ce me yasa wani ya kashe ka bai sani ba to kiyama tana dabda tsayawa wanda wannan abun mun iso kansa a halin yanzu kisa da zubar da jini ba gaira babu dalili alama ne na kiyama ta kusa ta tsaya inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi zai ba ku tsoro ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace la taqumu sa'a hatta yumna alhajj kiyama ba za ta tsaya ba sai an hana mutane zuwa aikin haji sanda annabi yake faɗin wannan magana mamaki ake ya za a yi a ce aikin haji a hana mutane zuwa ya za a yi mutane ba za su iya zuwa ba malamai da suka zo sharhin hadisin sai suka ce za a hana mutane zuwa aikin haji saboda yaƙe-yaƙe watakila da za su zo a lokacin a ce hanya ba kyau in za ka je ana yaƙi ko kuma wani dalili da Allah da kansa ya ga dama ya kawo a sanadiyyarsa ga kabar ana kallo dole a hakura ba za a je ba kiyama ta kusa ne ya tabbata wannan ko bai tabbata ba ya tabbata
alama ta tashin alkiyama ta gaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace kamin kiyama ta tsaya akwai wata alama da za a gani shine dulu mabani Makka za a rinka dogayen gine-gine a cikin garin Makka wanda suka taba zuwa haikin Hajji a cikin ku ta tabbata ko bata tabbata ba ta tabbata alama ta gaba annabi yace duwatsu za su tafi kamin kiyama ta tsaya da ana taba maki ya dutse zai tafi kafa za a masa ko taya za a sa masa ya tafi ashe za a rushe duwatsun ne a kwashe su a yi gine-gine a wurin yanzu duwatsu suna tafiya ko ba sa tafiya suna nan suna ta tafiya wayannan alamomin sun kai wajen 130 ba lokacin da zamu iya kawo su da mun samu ko dan guda 60 ko 70 mun ambata amma dai mun ambaci wasu dake da alaka da challenges da al'umma suke ciki a halin yanzu manyan alamomin da nace guda 10 ko lissafa su mu yi dan ba lokacin da zamu bayani akan su ana nuna mun minti 5 kawai nake da shi ya saura guda 10 waɗanda su kan daga sun fara to kiyaman ta zo ne abu na farko shine addukan hayaki akwai wani hayaki da Allah zai sake shi a wannan duniyar mai imani zai ji hayakin kaman mura eh kaman me mura amma mara imani Allah zai bai da hayakin ya zame mishi wata azaba da ciwo da zai iya kai shi lahira wannan bai kama da corona ba ko mu Afirka Allah ya bai da mana ita mura haka can kuma wannan alama ce tana cikin manyan abin da zai faru abu na biyu shine bayyana dujal na so mai magana akan dujal sharru ga'ibin yuntazam ku ji wa ake cewa dujal abu na uku akwai wata dabba da za ta bayyana dabban nan za ta rinka yin magana kamar yadda dan adam yake magana kuma kowa za ta masa wani feshi a hancinsa ta sa masa wata alama dan wuta ne ko dan aljanna ne daga lokacin ko ka tuba Allah ba zai karba ba in kace la ilaha illallah ma ka rike Allah baya so a wannan lokaci mai imani zuwa lokacin an gama baka da imani zuwa lokacin an gama za ka kai matsayin da in za a yi ciniki sai ka jana cewa dan wuta nawa ka sai wannan yace dan aljanna na sai kaza a dan wuta ka rike a dan aljanna ka kara saboda an riga an sa wa kowa alama mun samu guda nawa guda uku na hudu shine nuzulu Isa alaihi salam saukowar annabi Isa alaihi salam akwai ayoyi da hadisi da ba za mu samu daman karantawa ba sai na biyar shine dulu shams min magribiha wannan ranar da take fito wannan ranar in dare gari ya waye za mu yi sallah asuba mun yi cikin duhu mun dauka gari zai yi haske gari duhu azhar ta zo cikin duhu za a yi sallah azhar dare bil magrib yammacin duniya kuma sai a sake wata irin girgizar kasar ta bala'i wacce tarihin duniya bai taba ganin irin ta ba daga nan sai alama ta tara shine girgizar kasa da za a yi a jaziratul arab za a yi wata irin girgizar kasa a jaziratul arab da za ka dauka ita kadai girgizar kasar za ta tada duniya gaba daya lokacin kowa ya rude ya firgita lokacin ba wata mai kwalliya ta sa dan kunnan gwal ba ta ma san inda gwal da yake ba ta shi take yi ba bayan wannan sai alama ta 10 ita ce daga nan sai dai a wuce kiyama shine wata wuta da za ta rinka kora mutane daga ina za ta fito wasu sun ce daga kasar Yaman wata ruwayar ta ce daga Hadramaut wannan wuta za ta rinka kora mutane ne haka za ta yi ta tattara mu tana kora mu saboda an tara duniya duka zuwa area da anan ne za a yi general assembly na tashin duniya gaba daya saboda haka za ta rinka koro mutane manzon Allah ya ce in mutane suka yi gudu suka yi tafiya suka gaji suka tsaya su huta sai ta tsaya ita kuma a gefe tana jiran su in ma za su kwana su huta za ta tsaya tana jiran su gari na wayewa sai ta sake yin sufa ta wukan su sai a ci gaba da gudu lokacin uba bai gane da amarya ba ta gane amarya uwar gida ba ta gane tsakar gida ko turakar gida ko kuryar gida wannan shine alama na karshe daga nan duniya ta zo karshe za a rufe wannan wato pile din nata gaba daya kowa da kowa ya koma gaban Allah madaukakin sarki masu tafiya aljanna in Allah ya amince mu yi aljanna daga can masu tafiya wuta in ana sauka lafiya wuta su sauka lafiya subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika sun so kai magana akan tsaro sun so kai magana sun ce su yi karar kowa da shi suke yi an kai matsayin da za a je gari a ce an ba su notice a zo garin ku a ce kowa ya bar garin nan daga nan zuwa sati ne ko zuwa kwana uku kaga mata da yara suna gudu a cikin daji Allah ka raba mu da wannan musiba Allah ka tsare a kasar mu ka tsare al'umar mu
to wannan da ta taso yanzu alamu da ke nunawa ba ta can ne kawai ba ta nan tsakanin border jihar Zamfara da jihar Niger nan ma akwai haka magana da nake gaya muku sun shiga suna shiga cikin kauyukan in sun je ko su ce bamu da kowace rigima da ku mu da su wane da su wane da su wane su muke yaka wanda zaka ji dai wannan aqida ce ta me ta Boko Haram na san har akwai wanda aka kama yayi sata suka datse masa hannu a kauyukan dake wannan lungu wannan sabon labari da nake ga muku na kwana-kwanan nan abin da yake faruwa so ta nan ma gashi ta bullo in ka je jihohin Inyamurai can bari su kwashe su tafi ko kuma su bindige ka babu abin da ya dame su nan ma Allah kana ya san waɗanda suke mutuwa a sanadiyar wannan bayan wannan sai ka zo ka kidnappers kuna gani anan Kaduna ba wata duniya ba makwabci ya kidnapping dan makwabcinsa yace sai an kawo kudi a kawo kudin dan kuma tunda ya san makwabcin zai tona mai asiri a kashe yaron kuma a danna shi a cikin kwata kuma wai wanda ya kidnapping din bai dade da shiga wani halin kakanika yi ba da wannan bawan Allah ya dabi dukiyarsa makwabcin ya taimake shi amma wannan bai hana yazo ya kidnapping na dan shi ba kai abun ya wuce nan yanzu mace sai ta hada kai da kidnapping wannan kinzin aka zina kawai aka bada sanarwa cewa an yi kidnapping din da sai an kawo kudi ashe ne da aka shirya za a bata na ta kasan ita ba matar kun san me yake faruwa aka yi ta tracking sai aka gano tana cikin garin Katsina aka yi ta yi har aka gano anguwar da take har aka gano gidan aka zo da jami'an tsaro aka fada cikin gidan aka same ta tana cin shinkafa da wake ta cire dan kwali ta ajiye a ƙasa musifu ne ga sunan ta ko ina sun zagaye kasar sun kewaye ta wallahi ina ƙara tabbatar muku duka yana daga cikin alamomin an ƙara matsawa kusa da tashin alkiyama menene abin da zai fitar mu daga wannan hali da muke ciki abin da zai fitar mu daga halin da muke ciki abubuwa guda uku ne bayan kokarin da gwamnati da jami'an tsaro da sojoji da 'yan sanda da SS da kowa da kowa da ke da haƙi da sarakuna da shugabanni da dattawa bayan kokarin da za su yi to sai al'ummar kasar gaba ɗaya mu yi abubuwa guda uku idan muka yi abubuwa guda uku akwai tsamanin Allah madaukakin sarki ya kubutar da mu ya fitar mu daga halin da muke ciki wasu abubuwa ne guda uku ani mai girma ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir Allah ya ce duk wata musiba da ta same ku to akwai laifin da kuka jangulo da hannun ku inji Allah kun tabo Allah ne Allah ya ce kun mai sa'a laifin da kuka yi mashi bai kama ku da shi duka ba ya yafe muku Allah me yake yi yayi me ya tuba bala'in yayi yawa na je nan jihar Niger na samu kishiya ta kashe kishiya dab da Ramadan mun je tare da alaramma da me ta kashe ta tabarya mace ta dauki tabarya ta kalli kishiyar ta duka auren amaryar da akai kwana 54 ta buga mata tabarya aka bugu daya ta kai ta lahira yaushe aka san mace da wannan mace da ke da zuciya mai tausayi mace da ke renon jariri mai zuciya mai jin kai yaushe mace za ta yi wannan idan ba an tinkari kiyama ba kuma wai duk da haka bai isa ba ta jata ta sa cikin ɗakin ta ta banka wa ɗakin wuta yadda gawar za ta kone in an zo a ɗauka gobara ce Allah ya sa aka kashe wutar kamin gawar ta kone likitoci suka duba bugu aka yi da tabarya kamin ma a kashe ta ta kira ashe ƙawayenta ita wacce aka kashe din tana sanar da su ga abin da yake faruwa karshe kuma da aka zo ana magana wai laifin shedan ne ita ba laifin ta bane me wannan yake nuna muku irin bala'in da ke faruwa na je jihar Adamawa na samu cikin Ramadan kishiya ta soki kishiyarta da wuka a ciki yara an gagara ba su tarbiyya an gagara fada wa al'umma gaskiya an gagara matsaloli ga sunan ta ko ina da ya zama wajibi a gyara to dukkan mu sai kowa ya tuba mu tashi da daddare mu fashe wa Allah da kuka mu tuba mu ce ya gafarta mana idan Allah ya ji tausayin mu ya gafarta mana to watakila wasu daga cikin musibin Allah ya sassauta mana kamin a ƙara turawa zuwa gaba abu na biyu da muke da buƙatar mu yawaita shine addu'o'i da muke ciki wallahi ina tabbatar muku gwamnatin Najeriya ita kare ba ta iyawa gwamnatocin jihohi ba su iyawa in kana hira da gwamnoni da yawa sai kaga gwamna yana gaya maka cewa da yana da hanya da zai gudu ma da ya gudu amma yanzu ya riga ya shiga babu inda zai iya gudu saboda shi ma bala'in ya wuce hankalin shi jihar da ake kashe miliyan 60 a wata akan tsaro yanzu sai an kashe biliyan 1
ina kudin suke ya zai a samu su ga tattalin arzikin bayan ya lankwashe ma ya ƙara muka daiwa Allah sai Allah yana cewa ya Allah ni ba kowa bane a gaban ka ya Allah ka taimaki al'umma ta ka cece ta daga halin da ke ciki manyan maluma ai tai almajirai mu ma mu tai manyan sarakunan mu su tai sauran talakawa da kowa da kowa da masu arzikin mu Allah ya ga muna yin wannan za ku yi mamaki zai ji tausayin mu abu na uku shine tausayi da jin kai irin aikin da ku sabbin din da kuke yi shine abu na uku nan shine tausayi da jin kai kowa ya tallafa wa kowa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama in zamu ji tausayin na kasa na sama zai ji me zai ji tausayin mu in Allah ya ga muna ayyukan jin kai mun taimaki marayu mun taimaki talakawa ga wata mijinta ya mutu ya barta da yara kina da zani bata da zanin sallah makwabciyar ki ce kin gagara taimakon ta gogonki ma tana kauye bata da zanin sallah baki taimake ta ba Allah ya ga kowa yana yin bakin kokarin shi Allah ya ga mana zai ji tausayin mu kuma zai kawo mana sauki Allah ka gafarta mana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamu ngode kore dide nek tudun mahalar kunye wannan lecture da kuma ana fata cikin wannan nan da take wannan sabu qualified for the cardinal by
sannan kuma akwai magana da ake yi na karshe nan a game da maganan security. Allah hakika kullum mukan kwana mukan tashi a kan maganan harkar security. Yanzu akwai hakimanmu a nan lardin zazzau kamar mutum hudu, kullum muka gan su sai mu ji gaba mu ya faɗi saboda za su faɗi zai cewa an yi ataka can, an yi kidnapping su a can. Kuma kullum muna da situation report, intelligence report wanda ke muke samu daga hakimai daga security. To idan mutum yana jin irin waɗansu abubuwan to hankalin mutum zai tashi kawai da gaske. Kuma yadda malami ya bayani yanzu wanda yake ɗan uwa na jini ɗaya ma suna sa ana kidnapping ɗin yayan su ko ɗan uwan haihuwa ne. Maƙwabta yanzu ko attack da ya faru a Zaria muna karantawa wanda suka yi ɗaya daga ciki preliminary report da aka samu shi ne ɗaya daga cikin kidnappers ɗin ma ya zauna a nan locus na ƙofar gari. So yana da information a kan wanda suke zaune a wannan wurin. Wannan abubuwa ya kamata mu bude ido kuma musulmi su kyautata imaninsu da tsoron Allah. Don istighfari da tsoron Allah da kuma taruka irin wannan na faɗakarwa shi ne kadai zai sa mutane suka yi biyan bukata kuma a daina wannan ta'addanci da ake yi. Kuma ko kan yaƙi da wannan ta'addanci domin idan mutum ya ga ya ji irin abubuwan da ake yi domin a yi containing wannan situation ɗin sannan kuma da irin halin da ake ciki to za a ga wajibi ne maganan harkar security da aka kai gaba ɗaya a neighborhood ta kowane anguwa mutane su tashi tsaye su zama brothers keepers wanda yake za ka rinka kula da al'amuran da ke faruwa a gidan maƙwabcinka da sauransu. Wasu mu kamar muna mun tashi a cikin garin Kaduna nan nan Race Course Road na Kaduna. Amma daga wannan gida zuwa wannan gida faru baya ne ko za ka tsallaka ka shiga wani gida. Duka yawanci a cikin wanda suke zaune mata a nan wurin uwayenmu ne mun tashi mun gan su da ƴaƴansu duka muka tashi. Amma kowanne su har gobe mun ga suna can don son karfin wanda suka haife mu abinda ya shafe su ya shafe mu sama da shekara 50 muna tare da su. Amma criminal ne the first order mamakocin ne ba za a kai shi a ko a wurin wani abu wanda yake ko masallaci ko wani abu nan ba ma da sassafe a fita ya bar garin zai dawo da daddare duk da shi nan ana da su. Amma da mun tashi mun waye gari cewan mai anguwanku ya san wane ne ya fita birth rate death rate duka wannan information ɗin da yanzu ake harkar immigration ɗin nan da bisa rakuna suke yi. Amma an yi withdrawing wannan daga hannunsu yanzu wanda yake cikin anguwan kuma ba ka san shi ba. To yana ɗaya daga cikin areas wanda yake muke kallon dalilin da ya sa kenan sarakuna suke maganan cewan role cikin constitution na Nigeria kuma a yi sai yin wani risalaci domin wannan last 10 days na Ramadan ɗin nan muna kallon lokaci ne dama ne Allah ya bamu ma wannan lokaci mu ci gaba da addu'o'i ga kanmu ga iyalinmu da ƙasanmu don shi ne kare mafita. Amma ana cikin wani hali kuma abinda mutane yawanci a nan cosmopolitan cities ba za su yi ganewa ba shi ne bana ba a yi noma ba saboda wannan ta'addanci ne. To implication ne shi ko shi ne
inflation da za a samu irin zuwa gaba kadan saboda babu abinci. Muna tafiya da jama'anmu masu ƙarfi su taimaka ma wanda ba su da ƙarfi, a taimaka ma marayu, a taimaka ma mutane saboda waɗansu ba su gaji roƙo ba, suna son su yi noma amma saboda wannan kidnapping da ake ta yi ya yi forcing mutane su zauna a gida saboda tsoron rayuwarsu. To za a shiga wani nau'i ne wanda yake sai da Allah ne ko zai mana mafita. To mafitan nan nashi sai mun roƙi gafara gare shi, sai mun kai kuka gare shi ya mana lilifi da zama cewa an samu mafita. Domin waɗansu ban samu abinci ba, wannan problems za su ƙara. Kuma ya zama da cewa rikku na ta'aziyya da masu martaba sarkin zozo alhaji Shehu Idris da kuma sarkin lere Brigadier Garba Muhammad da kuma Mrs. Zaimalari. Muna fata Allah ya musu rahma, Allah kuma ya tara mu a gidan tsira da aminci. Sannan kuma har ila yau za mu kuma akwai Alhaji Garba Bawa Yamma da Board of Trustees, shi ma muna miƙa ta'aziyya, Allah ya mashi rahma, Allah ya gafarta mishi.